je Sunday dari. Sunday dari. Wanda yace ba kai wa za mu ce mai bashi ba. Ja mu je Sunday dari. Dari mi na mu tsaye mai kala ta rawaye ba. Da minista na Buhari. To kara dangar daki bata bar shi ya fado ba. Ja mu je Sunday dari. Gamci sha sara suka sanye bu su ganka kalba. Da minista na Buhari. Ga takarda ta karatuwa da bai goge baki ba. Ja mu je Sunday dari. Da mai na baki mugunta wa yace muni bai sha ba. Da minista na Buhari. Injini Messi oje nan minista ba wani ba. Ja mu je Sunday dari. Tun minista a kasar mi yanzu mun ga promotion. Da minista na Buhari. Ga matasa a kasar mi yanzu ba wani mai tension. Ja mu je Sunday dari. Matsalolin su minista ne ya samo solution. Da minista na Buhari. Ya haɗe kawunan su yanzu an samu relation. Ja mu je Sunday dari. Mun yi sa'ar sabon katin da an kyallabu nation. Da minista na Buhari. Jarumi Sunday dari zuciya ta same vision. Ja mu je Sunday dari. Kuma ga shi ƙwararre ne ya iya kowane section. Ja minista na Buhari. Ci gaban mu yana haɓaka a yau babu demotion. Ja mu je Sunday dari. Mai amana mai gaskiyar da baya da corruption. Ja minista na Buhari. Mun gani baba Buhari shi ya danƙawa amana. Ja mu je Sunday dari. Ga minista na Buhari. Sunday dari. Da minista na Buhari. Shekara da kai ofishin ka kai aikin girma. Eh, ja mu je Sunday dari. Da minista na Buhari. Shekara da kai ofishin ka kai aikin girma. Bari na saka Allahu wanda yayi mulkin komai. Ja mu je Sunday dari. Shi nake saka sunan sa gobe ma kuma na himai mai kwarai. Da minista na Buhari. In ya yarda da ni zani mi ka sako a kalamai. Ja mu je Sunday dari. Zani umma ja minista wanda girma. Ja mu je Sunday dari. Ga minista na Buhari. Shekarar ka daya a ofishin ka kai aikin girma. Tafiya ce a gaban mu zan faɗa ba wasa ba. Ja mu je Sunday dari. In ana waƙar namiji ai ba a sanya ragowa. Ga minista na Buhari. Babu mai cewa yau minista shi ne ba shi ba. Ja mu je Sunday dari. Ci gaba na matasan ƙasar mu na samun dama. Ja mu je Sunday dari. Ga minista na Buhari. Ja mu je Sunday dari. Wanda ko baba Buhari ya yaba masa kan kwazo. Da minista na Buhari. Duk matasa sun yarda ci gaban fannin yazo. Ja mu je Sunday dari. Kira shi kara ta haradi mai shiga kunnan kurma. Ja mu je Sunday dari. Da minista na Buhari. Shekarar ka daya a ofishin ka kai aikin girma. Salo salo yayi kama da baba gun aikin dede. Ja mu je Sunday dari. Ta ko ina za ja mu je Sunday dari. Duk wanda ya gama ƙauyukan mu a birnin su ma. Ja mu je Sunday dari. Ga minista na Buhari. Shekarar ka daya a ofishin ka kai aikin girma. Me gidan Sunday dari zan faɗa za ki fama. Ja mu je Sunday dari. Ahmad Bola Tinubu mai dubin nan alfarma. Ga minista na Buhari. Shugaban ƙasar gobe Tinubu Allah ya yi ma. Ja mu je Sunday dari. Ga Tinubu ga dari daga Oyo mai girma. Ja mu je Sunday dari. Ga minista na Buhari. Shekarar ka daya a ofishin ka kai aikin girma. Ina da sabon ku na kani zana aikawa Buhari. Ja mu je Sunday dari. Da gaskiya yau maganar mu dole murya ta yi ƙwari. Ga minista na Buhari. Minista aikin da yake ministiri na da sauri. Ja mu je Sunday dari. A ƙara ƙara masa kwantiraga a ƙara masa girma. Ja mu je Sunday dari. Ga minista na Buhari. Na Buhari. Shekarar ka daya a ofishin ka kai aikin girma. Ɓangaren wasannin mishi yake motsa ƙasata. Ja mu je Sunday dari. Dubi ƴan wasan yanzu sun wani bayan rata. Ja minista na Buhari. Ina kulawa haƙƙin su ya zamanto musu gata. Ja mu je Sunday dari. Faran faran shi da matasa don yana yi musu hidima. Ja mu je Sunday dari.
tare. Shekarar ka ne a ofishin ka kai aikin girma. Sitara shi ka boka ba in ya zo sa hausalle. Ja mu je sanne da ni. Ana adabo in ya tafi ana ce masa lale. Da minista na Buhari. Ku ce sai da dani a burawan ko baya muku gyara. Ja mu je sanne da ni. Idan ya ce malo sila ba mu tashi ta burba. Ja mu je sanne da ni. Da minista na Buhari. Buhari. Shekarar ka ne a ofishin ka kai aikin girma. Ruwa da rana ba zai rada damuna ba ka kuka. Ja mu je sanne da ni. Saboda kai zaki ne irin maza ɗakin dinka. Da minista na Buhari. Si fassara maka wannan yin sinki in zo ba danka. Ja mu je sanne da ni. Alhaziya janna mutum na ba a kama ka a koma. Ja mu je sanne da ni. Da minista na Buhari. Buhari. Shekarar ka ne a ofishin ka kai aikin girma. Da ɗalibai yan bautar ƙasar mu sun dindina hannu. Ja mu je sanne da ni. 33 alawi a zo musu hannu. Da minista na Buhari. Da suna 19 dan abin yana ci musu juna. Ja mu je sanne da ni. Zuwan ka sanne da ni kuɗin siya haɓaka suma. Ja mu je sanne da ni. Da minista na Buhari. Ja mu je sanne da ni. Saboda kai ma daga bangaren sai aikin su ka dubo. Da minista na Buhari. Kana ta shukar alkairika a yau gobe ka ɗebo. Ja mu je sanne da ni. Hali kiristal Allah ya ba wa SD mai girma. Ja mu je sanne da ni. Da minista na Buhari. Shekarar ka ne a ofishin ka kai aikin girma. Shi tu olaitan shi ya sa na wage ka gwani na. Ja mu je sanne da ni. Shi ya ce kai ne mai gidansa ka yi masa rana. Da minista na Buhari. Shi ya dau nauyin kinyiga kuɗin sa a hannu na. Ja mu je sanne da ni. Shi to laitan shi da sanda da riba dama. Ja mu je sanne da ni. Da minista na Buhari. Shekarar ka ne a ofishin ka kai aikin girma. Ja mu je sanne da ni. Da minista na Buhari. Shekara ɗaya kai ofishin ka kai aikin girma. Ja mu je sanne da ni. Da minista na Buhari. Shekara ɗaya kai ofishin ka kai aikin girma. Shekara ka